Ya abubuwa. Kace kana gida. Wallahi ina gida abokina. Wallahi hasari nake gaggawa nake in zo da kai cikin gida kuma na gode ma Allah da nasa. Kasan ne fa. Sai ka ga ya. Ai wata yarinya ce ne gamo da ita zan kaɗe ya doguwa fara. Kai da ina tafiya fa wallahi tuntube ne. Wani tsoho zai shiga masallaci ce kaka ji ikon Allah ne yaro. Gaskiya kai dan iska ne. Na rantse da Allah kai dan iska ne. Aure nawa kai kana takin yaran mutane amma kai ba za ka iya haƙuli ba ka haƙula da auren dole ne yaranka 30 ka tsaya ka bata talbiya amma duk matan da ka aula fa aure take ne fa kai an amma kanwar ka za ka ji daɗi. Wallahi abokina na bar wannan na bari. Gidan uwalwa ka bari yanzu kana da mata in ka bari me yasa baka bar dummai ba. Na san yanzu ban da mata amma wallahi idan na aure wannan nayi alƙawari abokina ba za ka ji kunya ba auren ta zan ko barin saki ba. Liya kake wallahi. Da gaske nake abokina. Auren ɗanɗana kake kuma ba kyau Allah ya tsine wa mai auren ɗanɗani na lantsi da Allah. Na san yanzu ban da mata amma wallahi idan na aure wannan nayi alƙawari abokina ba za ka ji kunya ba auren ta zan ko barin saki ba. To na lantsi da Allah ni ban san abin da zaka tsina malatin mutunci na rantse da Allah muka dai wannan yarinyar na yana ta na tsala ta ka aure ta ka take ta bani ba ka abada kai da mu dai ayana ta kawai amma wallahi tallahi ka take ta bani ba wallahi ba na rantse da Allah na gidan nan da ni safa Assalamu alaikum. Suji? Na ga mun kan su gobe. Yawa to. Ma gidan nan da ni safa. Haba. Ta ta zuwa insha Allah. Suti. Kula uba. Ya gida. Lafiya lau ya kake? Lafiya da kwana biyu. Lafiya kalau ya yau. Lafiya kalau wallahi. Abokina. Kula uba. Wanda nake faɗa ma. Kutu me laifi. Ka dai ganta ko? Idan ka ya gane ma yau dai ko? Bula uba. Na rantsi da Allah abokina duk matan da kake aula ba taɓa ganin ka auli mai kyan wannan ba ma. Kai maganan gaskiya sai an yi ta aure ba a ƙarya ba a wasa da aure. Kai dama ka taɓa aure? Kake min ƙarya kake ta shara min ƙarya kana cewa baka taɓa aure ba? Wallahi ka ga ba zan iya ba. Duk da arziki wanda ka kwashi kafafunku ka tafi ka bar nan wurin. Baby, ki haƙuri da kanki ya daina sakin mace. Bai taɓa aulen beauty kaman ki ba, aulen shi 30 gaba ɗaya a duniya. Tun yana shekara ta 5 aka yi mai aure saboda mayan mata ne. Shekara ɗaya ya saki matan. Da ya dinga aure yana takin mata kuma duk wanda ya aula sai ta yi. Amma da kanki wallahi bai ita ba. Kai maganan aure ba a wata. Ba ka ce ka tuba ba? Maganan aure ana wata kana ga taba ni kana kai tsakaniya da kai akwai wannan abokina to ai bari ka ji na ga ma wannan na lude kaman balalabiya beauty ka aure ta ka take ta ba zai ma yiwu ba na kawo ka ne dama dan ka zo ka tona min asiri me ita ranan wanka ba a boyen TV kuma ci aure ba maganan wata bane kana wani cilme to wallahi inda na san haka za ka yi min a gaban wanda zan aura wallahi ba zan zo baby ki like shi amana aulen shi 30 ƴaƴan shi guda 2 ne balayi ɗaya dan faci na shiga uku dama so kake ka aure ni ka sani a cikin bala'i ni no ya tuba to wallahi ba da ni ba zan iya ba sai dai kai gaba kai yanzu dama na aure Allah ya man dukan su tara na kawo ka gurin nan ne dama dan ka tona min asiri yi hakuri a ciki balayi guda 3 ne kawai sai dan faci ɗaya ni na rantse da Allah ba na rantse da zatin manzon Allah in na san haka ne idan na zo da kawai da budurwa ta Allah ya kona ni kai kwanda ka bari in je in yaki da kaina kina ji ki tsaya ki kai ki tsaya ki in Allah da ya daina da kai wallahi a kai maza ma na rantse da Allah ba zan koyi ka san Allah kai